An daɗa bayyana buƙatar da akwai na ƙara azamar fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a dukkanin ɓangarori. Malaman addini, shugabannin al'umma da kuma masana harkokin shari'a ne suka bayyana haka yayin bikin ranar haƙƙin ɗan adam na shekara ta 2025, wanda gidauniyar wanzar da zaman lafiya da ayyukan jin ƙai ta Al-Amin da abokan hulɗa tare da goyon bayan hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International suka gudanar. Hajiya Hansatu Al-Amin ita ce shugabar gidauniyar kuma ta bayyana makasudin gudanar da wannan taro. Muna da abin nan ƙananan ƙungiyoyi da yawa wanda muka kirkiro ko kwatance masu taimakon mu, kamar akwai women mediators, muna da women mediators, muna da membobin She Build Peace, muna da Cire Dole Network, muna da media forum, ga kuma women peace builder yara ƙanana, dukansu dai muka taru muka haɗa hannu. Ko me malaman addini da suka halarci taron za su ce kan batun kare haƙoƙin bani Adama? Addinin Musulunci babu addinin da ya kai shi kare haƙƙin ɗan adam. Musulunci ya kare haƙƙin ɗan adam tun yana cikin mahaifa. Allah maɗaukakin sarki ya karrama ɗan adam a halittarsa kuma ya kare mutuncinsa tun yana mahaifa. Allah yakan shirya wa ɗa abin da zai ci. Sannan kuma wajen haifuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar yadda uwa za ta yi ta haifi yaron saboda a kare wa yaron, da kuma yadda ungozoma za ta karɓi ɗa saboda a kare hakkin ɗa. Hajiya Hamsatu Al-Amin ta buƙaci haɗa ƙarfi da ƙarfe don tunkarar matsalar take haƙƙin ɗan adam. Yi taro ya yi kyau, mu masana sun magantu sosai, sun ba da kasidu, mu kuma samari da mu kuma mata kowa ya faɗi abubuwan da yake damun shi, kuma su jami'an tsaro duk kowa ya ba da gudunmawa iya gwargwadon ƙarfi. Mun fahimci juna kuma duka za mu yi aiki tare, kare haƙƙin juna kuma mu yi rayuwa mai kyau mai albarka a cikin al'umma. Bashir Musa shine mataimakin shugaban kungiyar lauyoyi ta Maiduguri kuma shugaban kwamitin kare haƙƙin ɗan adam na NBA. Ita wannan rana ɗin an yi ta ne domin a farkar da mutane cewa suna da ‘yanci, ba wai mutane suna nan kawai kara zube bane kamar yadda dabbobi suke. Shi yasa aka kira ta human right, wato rana ce ta ɗan adam, haƙƙin ɗan adam na musamman. An daɗe ana zargin cewa ɓangarori da dama na taka rawa wajen take haƙƙin ɗan adam. Sabiu Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.